ana magana dangane da karatu na allo. Mai magana ya faɗi da makarantar ba guda ɗaya ba ce, har yanzu guda ɗaya ne take. Ana magana dangane da karatu na allo. Mai magana ya faɗi da makarantar ba guda ɗaya ba ce, har yanzu guda ɗaya ne take. Kar ai karatu makarantun allo irin na wuraren na ke ba wayewa ba, sai dai mutum ya turo ɗan shi a tara ma malami wahala. To mu ɗauki nauyin malaman nawa kamar yadda aka faɗi. Na ji an ce za a buɗe wata duk ɗin da abin da ake wajen da aka ƙa'ida za a ba da gudunmawa, ni zan ba da gudunmawa naira 50,000. Kuma ya san da janjin ba ai. Ah to. Amma ni zai zare ni. Ko zo na ga ta. Ah to. To. Alhamdulillah wannan taro ne mai muhimmanci kuma da lawa suka fara. Shon tunda aka zango ba ta mun muhimmanci irin wannan magani. Dole taro wanda ba da ilimi bane to a baya yake. An gane ko da akwai tarukan zumunta, tare da zumunci akwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmanci shi kuma dangogi da dama suna tare da zumunci kamar mun yi a baya, amma ilimi shine kan gaba. Malam ya kama mana aya da su yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ilimi shine shugaban komai. Duk society da ba su da ilimi, in ji masu education da a dead sun mutu kawai. Ilimi shi ke raya duk wannan bankan da hankali da wannan bidiyon na duk komai ilimi ne, duk ba abin da zai ce kawo. To haka ilimi kuma duk ilimin a Qur'ani ya katsa musu. To kuma ana magana makarantar allo. To haka ashe ba taron da kai wani alkhairi. Wannan ko nan muka za ka yi wasu aka sha fatiha an ci buri. To ba dai ba tsaya nan ba. So ka magana da kusan ɗaya ne, a inganta karatun kuma a taimaka wa malaman. Idan ba a taimaka wa malaman karatun ba zai tafi ba. Dukkan muna karantarwa da dama. Mun je makarantar Abuja, mun je wurare dama mun karantar, mun ga yadda ake kimanta malamai, ake daraja su. An gane ko so ka daga namun na gyara muka bar su anan. Dole mu malaman da muka fita waje mu haɗin gwiwa, in ba wasu masu kuɗi wazo mu malaman da yake da mara rama sai mu dawo mu inganta malaman mu inganta kuma ɗaliban, shine ci gaban mu. Kuma duk wanda ka ba da gudunmawa, saboda kamar muka saka manzo Allah sa shi idan ma ta ibn adama in aba amalu illa ya wallan sali idu lahu sadaqatan jariya au ilmin da fauki. To ilimi wannan ko ba karantar ba, ka ba da gudunmawa mai karantarwa, kai ma ka shiga. An gane ko ai taimakon addini Allah ma shi jahadu amwalikum anfusikum, dukiya da kuma rayuwa. In ba ka da kuɗi sai na Uthman da yawa da dukiyar manzo Allah su ce ma dara Usman ba wada ba abin da asai Usman zai cutar da shi, duk abin da zai da ka baya an riga ba shi aljanna. Ya ɗibo dukiya ya taimaka ma addini. Saboda kan baka da ko ilimi baka da karfi, sa dukiya da Allah ya baka, ko dukiya ba sai ka da karfi ba sai ka kuɗi sosai ba. Ina Allah ce zamar istiara wa ta'ala Allah ce da ya fuku sa'ati min sa'ati man qadira alaihi rizqu fa fik mimma atahu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Abin Allah baka ba kuma yayi. Saka wannan wajibi akan kowa, ba sai mai kuɗi wani a ni da kai da wani za mu iya abin da wani ke wani ba da goma su wani yawa da goma wani ba da biyar ashirin haka. Malaman da suke nan zango mu taimaka musu muka taimake su mun taimaki addini, za su samu ƙwarin gwiwa su daina tunanin wani abu, su ƙara mai da hankali su goyi ba da ilimin. Ni wannan shawara kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانا هارون عبد الله قاسم ريمي زنغو أوبان زنغو كتب لوكال يم. نعم. الحمد لله على الحقيقة zan yi amfani da maganan da Malam Umar Qasim ya faɗa. Don gaskiyar magana tun da aka dawo ba a samu wani taro wanda yake mai mahimmanci kamar wannan ba, domin taro da ko kuma bayanin da za a yi akan ilimi to wannan ba karamin al'amari ba ne.
idan muka kalli kamar yadda malamai suke ta kawo ayoyi, idan muka kalli abin nan wato ayoyin farko da suka sauka a cikin alkur'ani mai girma, me suke bayani akai? Ilimi. Ba a ce ai sallah ba a ce ai azumi ba a ce ai komai ba, sai aka ce iqra, yi karatu. Da haka ashe kun ga al'amarin ilimi shine al'amari mai muhimmanci, kuma babu yadda za a yi al'umma ta ci gaba matukan babu ilimi. Duk al'umman da ba ta da ilimi ya zamanto al'amarin iliminta ya yi baya, babu shakka wannan al'umman karewa take, tana rushewa take. So da ka gaskiya al'amarin ilimi abu ne mai muhimmanci. Abin da zan ce kawai shine wa'annan malamai namu da 'yan uwanmu da yayyinmu da ƙannunmu da suka zo wannan waje, ubangiji Allah mai da kuma gida lafiya, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkan wanda suka assasa wannan al'amarin, ubangiji Allah ya musu sakaya da alkhairi. Allah ya kara mana taimako, kuma Allah ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu wajen haɓaka wannan ilimi. Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum. Kai wasiƙa ina suka samu wannan TikTok din nan? Kaga ta nan ne. Kuma kun tuna da tarihin dan wajen Abu Lahab ko Abu Jahil da ya ce ma annabi kai ba annabi bane, sai ce Allah ka dora kan ɗaya daga kannukan ka kan shi. To ai fage ne na ilimi. Idan kana da fi zilalul Qur'an na Sayyid al-Qutb, mujalladi na 7 shafi na 300 da wani abu, ka je ga abin mamaki. Abu Jahil ko Abu Lahab na dai yana nan dai suka gudu. Abu Lahab ne ko me kuka yi da Muhammad? Sai ga abin da na ce mishi, shi me ya ce maka? Ga abin da ya ce, to addu'ar shi zai kama. Allah ya sun bar maka suka je wani gari, wasu sun sauka wajen wani fasto Sauma'a. Me ya faru? Duk aka ɓaɓɓoye shi ba, amma kawai sai ga wani zaki. Ku ji kisan da kyau. Allah bai samu tsoron zakin ba, shi ko bai gansu ya gudu ba, yana shi na fuskan kowa. Billahi lazi an ɓoye je ya kashe shi. Ina ba nan aka samu police dog ba masu shi na mutane. To karatu ba ƙarya ba. Idan kuma kana da muɗabuƙatul iktirar al-asariya, to yana nan shine police dog kuke ce da shi ko? Sannan aka samu kamar inda malam ya faɗa kuma yana alƙur'ani, sai dai rashin fahimta ne. Allah ya taimake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana, ya bani iko zuwa wajen wannan taro, samu labari wanda yake duk mutumin zango ba sai an ce mishi zo wannan wuri ba. Yawwara ni Alhaji Dan Juma Inuwa dan azumi ne a Lewa a cikin kasuwa zango. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Saboda ni dai yaro ne, amma a tasowa na a kudancin Kaduna ba garin da ya fi zango karatun Alkur'ani. Wanda shi ko ga su Malam Imran su gaya mun. Mun yi karatu da su Siddi yayyin su Habu ne kenan, tun daga Sokoto suka bar Sokoto suka zo zango nan neman karatu a gidan Malam Wada da su. Ba su da iyaka ga sanan, wasu sun zama hankakan malamai, wasu kuma masu kudi. Ba kuma anguwan take zango da ke ba alaran man da ake koyar da yara. To ka kwace mutum zango ce wai ya zo ma a tattauna akan maganar ilimi, a tsaya za a yi wasa. Ai mu sai mu ce amanan magabatan mu ne. Ba sai an ce mana mu yi ba. Abu ne wanda ke na jinin mu, an ana gado mun gaje shi, kuma abin da ya sa mutumin zango ya gagara har abada za mu gagara, saboda mun kama ilimin nan da mun gaje shi, kuma mun rike ilimin nan, kuma duk abin ganshi a duniya ilimi ne yin shi, ko menene ilimi ke yin shi. To mun gaji alkur'ani a zango gado hana hakika, ko mun rike shi, shi yasa mun gagara. Duk ina dan zango ke zai gagara, duk mutum ya kama alkur'ani ya tsara Allah, in Allah ya yarda Allah zai tsare shi. To mana nan kuma tare da alƙwari ba kuma ba jaraba, kuma duk abin da ya taso a game da ganin ilimi mana nan muna jira abin da Allah ta hore mana za mu bayar. Yadda kowa zo nan wuri lafiya
Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan taro ubangiji Allah ya albarkace ta ba mu bayan mu ma Allah dora sakan wannan zama da aka yi. Na gode. Akarma kallah akwai wannan maudu'in ne zama tashi za a yi wannan to jama'a na ga kusan mun kawo karshen wannan zama abu ɗaya da ya rage mana shine kamar yadda ana ba da shawarar cewa kafin mu watsa zama an sami matsaya da san waye ne zai jagoranci wannan majalisar malaman mu na zango mai karfi da mu guda daya ko da na uku ne kafin a dukkanin tsare-tsaren da suka yi daga sakataren mu dama da muke da shi majalisar malamai duk yana taking nuna kan duk abubuwan da muke yi yanzu kawai za mu samar da shugaban da zai jagorance mu ne gaba daya sai mu fitar da sunan shi da san ciwon gawa da shi ne jagoran kuma ya ci gaba kuma za mu fitar da menene muke kiran shi whatsapp group wanda za a sa sunan duk malaman nan namu ana sai da zai mana wannan aiki wajen fito da sunan malaman a duk inda suke za mu nemo su kamar yadda muka nemo su a cikin shirin da tubalin karfe aka yi program da su ɗaya bayan ɗaya to haka insha Allah za mu ci gaba da nemo su waɗannan gurin domin asasa wannan majalisar malamai mai karfi kamar yadda muke da kudiri domin ci gaban ilimin da kuma tarbiyyar al'ummar mu. So a yanzu abu da ya rage kenan mu samar da wannan shugaba wanda kuma na san gida za su amince da cewa shi malam Ibrana zama shi ne gida sun amince ba amma za su amince alhamdulillah gida sun amince gida sun amince sannan sai mataimakin shi malam Barauri su ne shugabanninmu. ai wannan abu ne na al'umman gari babu wani abu da za a baka jagoranci na al'umman zango ka ce ba za ka yi ba ka gani zango burin ba kawai ga ci gaban zango ta kona mu Muhammad irin neman maganan ka